Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Mansura Isa ta bayyana hotunan kamin aure na yar Sani Danja. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton cewa yar fitaccen jarumi kuma mawaki a masana'antar Kannywood Sani Danja za ta yi aure. Tsohuwar matar jarumin ne kuma tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta bayyana a shafinta na sada zumunta, kamar yadda katin gayyatar ya nuna. Za a daura auren ne a ranar 18 ga watan Mayu da misalin karfe 12 na rana a masallacin Juma'a na Tudun Wada a Kano. Yayin wallafar katin gayyatar, Mansura Isa ta bayyana cewa suna da ɗaurin aure, sannan ta musu addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da 'ya'ya na gari da samun arziki, kuma Allah ya albarkaci sabon gida. Haka zalika Mansura Isa ta bayyana wacce za ta yi aure a matsayin bebinta. Abin da ya ɗaure wa mutane kai shine yar Sani Danja da Mansura Isa ita ce Khadijatul Imam, sannan wadda Mansura Isa ta bayyana za ta yi aure sunanta Risikat Sani Danja, amma an fi saninta da Mamilo. Shin Sani Danja yana ta wata 'ya daban ne badda Khadijatul Imam? Sai dai masu sharhi suna cewa Sani Danja yana da 'ya wadda ya haihu da wata mace daban da Mansura, amma Mansura ce ta girmar da ita. A wallafar, Mansura Isa ba ta yi bayani yadda tsakaninta yake da wacce za ta yi aure ba. Mansura Isa ta wallafa hoton ne a shafinta na sada zumunta, inda take musu addu'ar Allah ya sa rayuwa ya kasance mai cike da abubuwan tunawa masu abin al'ajabi. Ta sake kare da addu'a cewa Allah ya sa soyayyar su ba ta karewa bace, kuma ya zamo abin mamaki. A nan kuma za ku ji kotun shari'ar musulunci mai namba 1 a jihar Bauchi karkashin mai shari'a Malam Ibrahim Jibo ta tura wani matashi Kabiru Ibrahim gidan yari har zuwa 30 ga watan Mayu da muke ciki. An tuhumi matashin da yin shigar mata da sunan shine Fatima Mai Zogale, yana yaudarar samari, inda dubunsa ya cika a lokacin da wani matashi ya ɗauke shi suka tafi gida. Matashin ya amsa laifinsa nan take. Kotun ta tura shi a jiya har zuwa ranar da za a ci gaba da shari'ar. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton cewa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara ya yi wa wata mai sayar da zogale mai suna Fatima waka, wadda sanadiyar wakar ta yi shahara a shafukan sada zumunta, wadda ya sa uwar gidanta ta kore ta daga wurin aiki. Fatima Mai Zogale ta fito ta yi magana bayan kurar da ta tada bayan da aka ji cewa an kore ta daga wurin aiki. Tunda Dauda Kahutu Rarara ya yi wa 'yar kasuwar mai dafa zogale waka, shikenan ta shahara cikin dare ɗaya. A wani bidiyo an ji Fatima Mai Zogale ta yi karin hasken kakkaɓe koran a sakamakon fitowar kalaman tsohuwar uwar gidarta. Mai Zogalen ta karyata abinda uwar gidarta ta faɗa, inda ta nuna ita ce ta bar aikin a shagon ba wai saboda an fatattake ta ba. A cewarta, ba wannan ne karon farko da suka samu sabani da Aisha ba. Take cewa a azumi sai da ta kore ta daga wajen aikin. Abinda ya janyo sabani kuwa a cewarta turmin zani ne aka bata kyauta ta dinka tare da mahaifiyarta domin bikin sallah. Bayan da ta dawo aiki saboda an daina ciniki a shagon, sai Fatima Mai Zogale ta ci karo da mawaki Dauda Kahutu Rarara. Kabir Garba ya ɗora bidiyon, ya ce lamarin ya bar baya da kura. Wakar da Dauda Kahutu Rarara ya yi a sakamakon cin zogale. Tun can ta daɗe tana kaunar Rarara, sai kuma aka dace bayan 'yan kwanaki da cin zogalen a wajenta sai ya yi mata waka. Mai Zogalen ta ce saboda Hajiya Aisha ta ji ba ambace ta a wakar ba, alhali kuwa ita ce mai shagon, wannan abin ya fusata ta. Duk da Fatima ta yi ikirarin ta ba uwar gidanta hakuri, wannan bai hana ta daga baya ta sallame ta daga shagon neman abinci ba. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.